yadda daddagon al'umma suka taru a kofar gidan mai martaba sarkin Gombe domin karɓar takin zamani wanda yake raba talakawa kyauta. Muna roƙon ubangiji Allah ya ƙara wa sarki lafiya, ya ƙara masa imani, ya ƙara masa ɗaukaka alfarmar sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ka zama sarki, ka more sarkin ka a rayuwa, kana iya ɗauka ka bayar da abu, waye sai ja? Babu. Gombe ta karɓe ka karɓi Gombe, talakawan Gombe suna son ka abu, kuma suna alfahari da kai. Mutanen Gombe suna son ka wani yin Allah, suna alfahari da kai. Duk sarki a Najeriya ya kasance da kai wani ya yi koyi da kai koya makama. Yau mai manoman Najeriya za su gaya maka ka gaba da su wani yin Allah. Mai manoman duniya za su gaya mana abu, ka gaba da su wani yin Allah. Taki sai da ka ɗauki rela goma na abu kana raba talakawan Gombe. Don su ji daɗi ka ji daɗi na abu. Wani sarki ne ya zama haka a Najeriya sai kai wani yin Allah. Daga kawo ba jirgin kada ka fike da duniya ko ya wata ba. In ana maganar sarki da an ce ba magana ya ƙare. Adadin sarki mai tawakkali. Kawo ba jirgin. Injiniya. In ana samun sarki a Najeriya irin ta a duniya da ko'ina an zauna lafiya a duniya. Ka ba wa manoma, ka ba wa makwabta, ka ba wa attajirai, ka ba wa masu kuɗi, ka ba kowa salamun alfanda. Da attajiri da mai kiwo da mai noma na abu ka gaba da shi wani ya za su yi da hukuncin Allah na abu. Ina kawo jibin dole. Kai kaɗai gayya ne to ya matsa ma. Ka zama sarki, ka more sarkinka a rayuwa, kana iya ɗauka ka bayar na abu, waye sai ja? Babu. Gombe ta karɓe ka karɓi Gombe, talakawan Gombe suna son ka abu, kuma suna alfahari da kai. Mutanen Gombe suna son ka wani yin Allah, suna alfahari da kai. Duk sarki a Najeriya ya kuka. Jama'a Mabuɗi, Malam Ibrahim, sarkin manzanni, jama'an sarkin manzanni, Abba Make. In dai alƙawarin Allah ne aka ɗauka, aka ajiye, aka zama sarki, aka rantse, za a rike talakawa sarki Gombe ya gama. Ya rike talakawansa da albarka da imani. Albarka ta bi ka hada da salamu. Mutanen Gombe ba abun da za su gaba sun ci Allah saka maka da ka rike talakawan Gombe da amana. Ka rike talakawan Gombe da amana da amana. Ka rike makwabtanka da amana. Ka rike yaranka da amana. Wallahi duk wanda ya ce zai cin maka zai halaka. Duk wanda ya ce zai cin maka zai mutu. Wai sai ja da kai ja da ikon Allah. Ina kawo ka zo rufe rayuwa. Ka ba ka mana. Kowa ya je shigo da mutanensa biyar. Amin. Kowa ya je ya ɗauko mutanensa a shigo a nitse. Kowa ya zo da mutanensa biyar. Kowa ya je ya shigo da mutanensa. Ya je ka shigo da mutanenka biyar. Godiya suke bango mana barka. Barka.